wallahi dole sai mun bar wannan wurin wani yazo ya zauna ko mun ci ko mun so dole limamin juma'an nan ya bar minbarin nan wani ya hawo ta rana dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya so ko wani ne zai tafsirin wani zai ja bakin dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita wani ya hawo ko yake ko ya so ko a kusa ko a nesa kuma za a yi wa mutum hisabin me ya aikata a tsawon mulkin ka me ka gudanar shine ya kamata ka yi lissafi ba ka zarce ko karka zarce ba Allahu akbar zaman aya ta ga malam